أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد ‘yan uwa muna muku barka da warhaka, barkanmu da shiga cikin wannan babban watannin hajj. Allah subhanahu wata'ala yana cewa alhajju ashurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulul albab. Suratul Baqara aya na 197. Na'am, Allah subhanahu wataala yana mana umarni da yin haji. Duk wanda ya riga ya ɗauki niyya zai yi haji a cikin watannin da ake ɗaukan ihram, watannin da ake ɗaukan harami shine wata uku, to Allah subhanahu wataala yana umartar mu da mu yi haji. Haka kuma akwai inda Allah subhanahu wataala yake cewa walillahi ala nasi hajjul baiti aw hijjul baiti man istata ilay sabilan. Allah subhanahu wataala yana umartan mu akan duk wanda ya samu iko yayi kokari ya je haji. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja lillahi falam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawmin waladatu ummuhu. Duk wanda Allah ya taimake shi ya je haji kuma bai yi wani alfasha ba, bai yi wani fasikanci ba, bai wani abin da babu kyau ba, to zai koma gida ne kamar ran da ummansa ko in ce mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana ya dawo, Allah ya tsarkake shi daga dukkan zunuban da ya yi a rayuwar shi na duniya. Na'am, haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana akwai inda yake cewa al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma wal hajj mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra zuwa umra kafara ne, ma'ana ana kankare mutum zunubi. Duk lokacin da kai umra zuwa wani umran, to a tsakanin su Allah zai kankare maka zunubinka. Sannan kuma hajji, wanda yake hajji na kwarai bai da wani sakamako sai dai Allah ya saka maka da aljanna. Shi yasa Allah ya saka mana da aljanna, Allah ya sa mu hajji karbabbiya. Sannan hajjin nan da muke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wajabta hajji a cikin shekara na 6 na hijira. Allah subhanahu wataala ya wajabta hajji, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hajji ba sai a shekara na 10 ya je hajji tare da sahabbansa, suka yi hajji, suka yi umra. Kuma lokacin su sahabban suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna duba irin yanda yake ayyukan shi da kuma maganganun da yake, ma'ana da addu'o'in da yake yi. Suka ɗauki wayannan abubuwan da yayi suka cirato zuwa gare mu, zuwa ga 'yan baya, ma'ana suka sanar da mu yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haji. Na'am, sannan kuma ita haji tana da rukunai guda 4. Haji na da rukuni guda 4, 4 pillars. Na ɗaya, haji rukuninta shine ihram, harama da haji. Na biyu shine tsayuwa arfa. Na uku shine dawafi. Na 4 shine sa'i. To wayannan sune rukunan haji. Sannan kuma haji haka tana da wajibat, tana da wayanda abubuwan da suke wajibai wanda yake in ka je haji dole ne ka yi. Shine na farko shine kasancewa mutum ya yi harama daga miƙati za mu zo mu yi bayanin shi. Sannan kuma jifan shedan ko in ce jifan jamarat. Haka kuma sannan kuma kwana daga Muzdalifa, daren sallah shi ma yana cikin wajibat. Haka kuma aski ko kuma sisiya, duk wanda kai daidai ne. Haka kuma kwana dararen tashrik, ayyamun tashrik, ma'ana kwanukan yayyane, kwanakin da ake zama daga mina din nan, ko kwana 3 ko 4, to su ma suna cikin wajibat. Haka kuma dawafil wada, ma'ana dawafin ban kwana, shi ma yana cikin wajibat. Shi wannan in har zaka bar Makka, dole ne ka je ka yi dawafin ban kwana da Ka'aba, in dai ba mace mai al'ada ko kuma mai jinin biki ba, dole ne a je a yi dawafil wada. Kuma in har ka je kai dawafil wada, da zaran kayi ana son ka bar gari.
in kai da safe baka bar gari ba sai da yamma to dole da yamma nan ka koma ka yi tawafil wada sannan ka bar gari wa akhir da'ana alhamdulillahi rabbil alamin